Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah kai mana maganin wannan masifa. Ina ladanan masallatan kamsu salawati da masallatan Juma'a, musamman waɗanda suke wajen gari, ku yi hattara. Domin kuwa masu kidnapping sun fito da sabuwar dabara ta kama limaman masallatan nan da kuma ladanansu domin karɓar kuɗin fansa. Majammu ta shaida mana cewa a shekaran jiya asubahin shekaran jiya a cikin jihar Kano, limamin wani masallaci da yake wata unguwa a jihar Kano ya tsallake rijiya da baya yayin da ya fito kiran sallah a wannan masallaci da asubahi, wanda yana buɗe ƙofa mutanen nan suka yi kansa. Allah da ikonsa ya taimake shi ya buɗe ɗaya ƙofar ya fice ta waccan ƙofar. Suka ko biyo shi suna ta faman rattaba harbi, shi kuma yana zindima ihu yana kaucewa, suna harbi a sama domin ya firgita. Wanda wannan mutum Allah ya tseratar da shi ya faɗa wani lungu, wanda a wannan lungun akwai 'yan bijilanti tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro masu sintiri a wannan unguwa. Suka kawo masa ɗauki suka buɗe wuta su ma. Jin ƙarar wannan harsashen na waɗannan mutanen, su kuma mutanen nan 'yan bandin sai suka juya. Aka ɗan yi musayar wuta, Allah da ikonsa ya taimake shi ya tsallake rijiya da baya. Majiyarmu tana ba da shawara ga lallai limaman masallatai da kuma ladanansu su kiyaye yayin da suke kiran sallah ko suka fito buɗe masallaci da asuba. Domin wannan wata sabuwar hanya ce da mahara ko in ce 'yan kidnapping suka fito da ita domin karɓar kuɗin fansa, musamman a unguwannin da suke wajen gari. Allah muna roƙonka don girman zatin ka kai mana maganin wannan masifa. Allah ka kare al'ummar musulmi, ka kare mu, kai mana maganin wannan bala'i, ka kawo mana mafita. Allah kai mana maganin duk wanda ke da hannu a wannan masifa, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama. Masu kallon mu da sauraron mu